Assalamu alaikum. Na zo raina a ɓace. Yau zan yi magana ne. Ku masu buɗe account da suna na ‘yan Facebook. Ku fita a ido na an rufe. Wai shin dole ne sai kun je kun buɗe account da suna na ku je kuna min ƙarya? Wallahi tallahi ni ba ban yafe muku ba ma bari ku jin gaya muku. Ina dalili ku zauna ku yi ta min ƙarya? Daga a kira ni nan a kira ni nan a kira ni nan. Wasu sun yadda ba ni bane ba, wasu ai gani suke kamar ni ne, kuma ni ba ni bane ba. Ni gaskiya ba zan yafe muku ba wallahi. Haba wannan wani irin cin amana ne da cin mutunci. Ku je ba ma abu mai kyau kuke sawa ba, abun banza kuke sawa ku ja ai ta zagin mutum. Ni gaskiya bana jin daɗi. Gaskiya ni ba zan yafe muku ba. Kawai ku daina buɗe account da sunana.